ga furanni ko'ina, gari yana daɗa sai ni kuma raini min ni kuna rashin Zainaba masoyiya. Na da sako ban san ta yadda zai je lahira ba, na tunani Zainaba za ta dawo duniya ba. Ƙauna da soyo sun sanya na tsawaye ya gane zaune, yau ne na gane abinda na yi wa Zainaba kuskure ne. Ba wata dama ta ganawa domin ga kibin ne, ni dan Adamu ne, kin san ba zan gaza aikata kuskure ba. Akan ki Zainab gashi wasiƙar ƙauna na rubuta, na tunani ya zaki saurara in na karanta. Babu dabara na ɗauka ka Allah ya hukunta, amsar kiyaya za ta yi so mini Zainab ban sani ba. Na san da cewa kan mutuwa zai dawo duniya ba, akwai yaƙini gare ni cewa ban faɗi kuskure ba. Na da saƙo ban san ta yadda zai yi shi Zainaba ba, kina ji na amma ni kin san ba ji nake ba. Wasa da